gaisuwar ban girma. Duk tsawancin rayuwata ni mutum ne da na imani da ƙasarmu Najeriya. Na yi imani da cewa Najeriya za ta iya zama ƙasa ɗaya mai baiwa kowane ɗan ƙasa ko 'yar ƙasa damar yin fice ga al'amarinsa ba tare da bambanci ba. Na yi imani da cewar Najeriya tana iya zama ƙasa ɗaya mai ƙudurin alheri ga dukkan 'yan ƙasa. Wannan imani da nake da shi ya bani ƙwarin gwiwa haɗa hannu da sauran 'yan uwana 'yan Najeriya masu irin wannan ra'ayi domin mu kafa jam'iyyar mutanen demokuraɗiyya wato PDP, wadda muka yi wa ginshiki na haɗin kan ƙasa kuma muka gina ta akan tafarkin zumunci, gaskiya da kuma adalci ga kowane ɗan ƙasa ba tare da bambanci ba. Jam'iyyar PDP da muka gina ta kafu ne akan tafarkin demokradiyya kuma ta aminta da bin tsari irin na demokradiyya a cikin duk tsare-tsaren tafiyar da al'amuran yau da kullum na jam'iyyar. Wannan manhaja ita ce kawai za ta iya shimfiɗa mulki na gaskiya da adalci a ƙasarmu Najeriya. Yin haka ɗin shine tubalin ginin sahihiyar ƙasa mai haɗin kai wadda duk 'ya'yanta za su